Gaskiyar magana game da dalilin da ya sa ake yaƙar shari'ar addinin Musulunci a wannan zamanin da muke ciki, wato asali rigima ne kuma rikici ne tsakanin masu bautar Allah ɗaya da masu bautar Shaiɗan. Ba wai rikici ba ne tsakanin al'ummar musulmi da mabiya addinin Kirista ba kamar yadda da yawa daga cikinsu suke tsammani ba. Amma da yawa sun ɗauki wannan rigima sun yafa a kansa sun ɗauka rigima a kan shari'ar Musulunci rigima ce tsakanin musulmi da Kirista. A'a, akwai rashin fahimtar juna game da wannan lamari. Amma insha Allahu a cikin wannan bidiyo zan yi muku bayani filla-filla yadda za ku fahimta. Wato masu bautar Shaiɗan su ne suke da matsala da addinin Musulunci, su ne suke da matsala da shari'ar Musulunci, domin tana ƙalubalantar dukkan wani abu da suka sa a gaba a faɗin duniya da iko na faɗaɗa mulkinsu zuwa dukkan wata ƙasa da kuka sani, walau ƙasar nan ta musulmi ce ko ta Kiristoci ce ko ma ta marasa addini ce. Wannan shi ne babban ƙalubalensu. A kaf addinan da ake da su babu wani addini da yake ƙalubalantar ikonsu da hanyar neman kuɗinsu kamar addinin Musulunci. Domin mafi akasarin hanyoyin samun kuɗi a wannan zamani na Turawa da masu bautar Shaiɗan ba su wuce hanyar caca ba, hanyar hotel-hotel ba, hanyar riba ta banki ba, hanyar abubuwa da gabaki ɗayansu sun ci karo da kowace irin doka ta addinin Islama. Shi kuma addinin Musulunci duk ƙasar da aka ce akwai shari'a to ta ci karo da waɗannan dokoki nasu. Saboda haka su kuma ba za su taɓa bari a ce yau an kafa shari'a ko Musulunci ya yi rinjaye a wata ƙasa ba ta yadda ba zai ba su ikon shiga cikin wannan ƙasar su ci karensu babu babbaka ba ta hanyar ɗabbaka irin waɗannan manya-manyan kasuwancin nasu, harkar ƙwaya, harkar zinace-zinace, harkar hotel, harkar caca, harkar abubuwa da kuka sani duka sun saɓa ma shari'a ba. Saboda haka duk wani abu da yake kama da zai ƙalubalanci wannan harkoki nasu to za su yi iya bakin ƙoƙarin su ga sun yaƙi wannan abin sun kai shi ƙasa sun fatattaka shi ta kowace irin hanya. Za su yi amfani da makirci, za su yi amfani da biliyoyin kuɗaɗe da dukkan hanyoyin da ba kwa tsammani sai sun bi domin su rusa wannan abu. Kuma addinin Musulunci kamar yadda na gaya muku yana ɗaya daga cikin wannan ƙalubale nasu. Idan kuka lura hanyoyin da ake bi ana ɓata ma addinin Musulunci suna sun haɗa da ɓangarori da dama da waɗanda kake iya gani da idonka ka tabbatar da su da waɗanda ba ka iya gani. Wasu abubuwan ma da kai za ka yi amfani gurin rusa addinin naka ba tare da ka sani ba. Sun yi amfani da harkar fina-finai. Wato idan kuka kalli fina-finai da ake yi a faɗin duniya musamman a Hollywood da ƙasashe irin su India da dai duk wasu ƙasashe da kuka sani a faɗin duniya, za ku ga mafi akasari a cikin waɗannan fina-finai ana ƙoƙarin aibata addinin Musulunci da ƙoƙarin nuna wannan addini a matsayin abin da yake ta'addanci ne. Za ku ga ɗan ƙunar baƙin wake musulmi ne, mai sanya bom musulmi ne, mai cutar da al'umma musulmi ne, mai yin kaza musulmi ne yana kiran sunan Allah yana wani abu makamancin haka. Duka waɗannan abubuwa ana yin su ne domin a sanya ƙyama da tsana irin ta addinin Musulunci a faɗin duniya gabaki ɗaya. Ta yadda dukkan wata ƙasa da aka nema a ce za a yi addinin Musulunci a kai kafa shari'a za su ce ba su amince ba, domin wannan addini ba addini ba ne na zaman lafiya. Addini ne kawai na tashin tashina da zubar da jini da kashe al'umma. Saboda haka bari su fara da haka ta hanyar haska abubuwan a cikin fina-finai ya shiga cikin ƙirazan hatta su kansu musulmin waɗanda ba su da ilimin addini mai zurfi. Shi ko dama wanda yake wajen addinin idan ya ga irin waɗannan abubuwan sha'awa ma addinin Musulunci ba zai ba shi ba. Saboda yanzu a me yake kallo addinin Musulunci? Addini ne na kullum ya za a hallaka wani, ya za a cutar da wanda bai ji ba bai gani ba da sunan an yi shahada ko an yi wani abu makamancin haka. Saboda haka sun kashe biliyoyin kuɗaɗe a cikin fina-finai sun yi iya bakin ƙoƙarinsu gurin haska irin waɗannan abubuwa kuma ba su daina ba. Ga mai hankali ya riga ya san abin da nake magana a kai kuma zai iya rikodin ɗin fa haka ne. Ku rinƙa kallon fina-finansu. Za ku gani na Indiya ne, na Amurka ne, duk wasu irin masana'antu na fina-finai za ku ga ana ƙoƙarin sanya irin waɗannan abubuwan da ƙoƙarin haska ma duniya illa da sharrin al'ummar musulmi. Ta wannan fannin kenan. Sai kuma ƙungiyoyi Islamic Jihadist. Ƙungiyoyi da kuke gani a faɗin duniya na Islamic Jihadist wallahi gabaki ɗayansu mafi akasari ba su da alaƙa da addinin Musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Amma sukan yi wani abu idan suna so su ci nasara za su yi amfani da musulman da suke da ɓarɓashin kishin addinin Musulunci suka yi addinin Musulunci fahimta a baibai sai su yi amfani da su su assasa wata ƙungiya
kuma wanda za a turo ya shugabanci wannan ƙungiyar ba za su yarda su turo wanda ba musulmi ba ne, ko kuma wanda bai da siffa ta musulmi wanda ya san addinin musulunci ciki da bai ba, saboda kada mabiya su masa bore su ce to ya za a yi kuma mu muna musulmi a ce kirista ne ko kafiri ko wani mabiyin wani addini ne yake jagorantar mu, kai tsaye abin zai bayyana musu a fili. A'a, duk mutumin da ya san me yake yi ya san yadda waɗannan ƙungiyoyi suke yi, sukan iya ɗaukar ɗan ta'adda su je su ba shi training, su ba shi ilimi na addini, ka gan shi da gemu da komai yana wa'azi yana janyo hadisai, amma na rantse muku da Allah ba musulmi bane, shi za a turo ya jagoranci wata ƙungiya ya sanya su akan irin wannan tsarin a yi ta kashe al'ummar da ba su gani ba da sunan jihadi. Kuma mafi akasari dukkan abubuwan da waɗannan ƙungiyoyi za su yi na aikin ta'addanci za ku ga ba su cika yin shi a ɓoye ba, a'a sai sun yi wannan abin a zahiri a fili, sun yi recording a bidiyo su watsa a duniya ta yadda kana ganin wannan abin tsigar jikinka za ta rinka tashi ka rinka jin wannan wani irin addini ne. In dai wannan addinin abin da yake koyarwa kenan kuma abin da yake kai kenan, kai har abada ba za ka shige shi ba. Su kuma 'yan boko daga cikinmu musulmi waɗanda ba su da kishin addini idan suka ga wani abin sai su rinka kyamar duk wani mutum da suka gan shi da siffa ta addini, suna mai kallon ai shi irin waɗancan ne, ko kuma in bai kai irin waɗancan ba to yana gab da shiga cikin irin wancan. Kun ga hikimar da suka yi devastating ɗin al'ummar mu kenan, suka ruɗa mu, suka fantsama mu, muka kasa fahimtar gaskiya ma mu kanmu a tsakankanin mu zargin juna muke. Saboda haka yanzu aka ga mutum in dai yana da siffa ta addini abin kyama ne, abin tsoro ne, ana ganin shi kamar ɗaya ne daga cikin waɗancan mutanen ko kuma mai gab da shiga cikin su. Saboda haka za ga waɗannan ƙungiyoyi mafi akasari in za su yi wani mummunan aikin ta'addanci sai sun kira sunan Allah, sun yi kabbara, sun janyo ayan Alƙur'ani, sun ce wannan shine shari'ar musulunci, ita ya kamata a ce ana yi a ko'ina, sannan su yi bidiyo, su jera mutane, su yi musu yankan rago, su karkashe, sannan su haska ma duniya, wanda wannan abu yana taɓa zuciyar kowa da kowa. Kai kanka musulmi idan ka ji sai ka girgiza, hankalinka ya tashi, ka ji ba daɗi, ka tsine musu albarka, to ina kuma ka kaddara wanda shi kuma ba musulmin ba. Ai kuma shi wannan da ya ji an ce wannan shine musulunci, to kai musulmin ka shiga uku, ka lalace a hannun shi. Irin kallon da zai rinka ma kenan, yana ganin ka shiga addinin ta'addanci. Jama'a ba ƙaramin aiki suka yi matuƙa ba gaya gurin ganin cewa sun yi tarnishing ɗin image na wannan addini ta yadda zai zama abin ƙyama, abin tsoro ga kowa a faɗin duniya. Kuma wannan shine irin abin da yake faruwa. Sannan kuma sai su ringa amfani da makamai da kayan yaƙi da zammar za su yaƙi masu irin wannan aiki. Jama'a ku ji zalunci kan zalunci. Bayan sun yi amfani da kuɗi da dukiya da fikira sun lalata hoton addinin, sai kuma su biyo ku da makamai akan za su kawo ƙarshen waɗannan mutane da suke ikirarin su ne musulmi masu ikirarin jihadi. Ta wannan hanyar kuma za su bi ƙasarku, sai sun yi devastating ɗinta, sai sun lalata ta, sai sun ragargaza ta. Sannan idan aka tashi ba da mulkin ƙasar, kun ga duk mutumin da aka gan shi da wata siffa ko ɓurɓushin yanayi irin na waɗannan mutanen za a ce a tafau ba zai mulki al'umma ba, domin ta iya yiwa irin wannan gwamnatin yake so ya kafa. Kun ga kenan dukkan wani mutum da aka gan shi da wata siffa ta addini ko yanayi irin na waɗancan mutanen za a ce ai ba a yadda ya zama shugaba ba, domin ta iya yiwa yana so ya kafa gwamnati ne irin ta waɗannan 'yan ta'addan, ya rinka kashe waɗanda ba su gani ba da sunan wannan shine addinin musulunci. Balantana kuma uwa uba a kai ga cewa za a kafa shari'a, ai ba isa ba, ai ba zai yiwu ba. Saboda gani ake ita shari'ar ita ta halatta waɗannan abubuwa da ake na zubar da jini na 'yan al'umma. Jama'a ku duba yadda suka shirya abun daki-daki kuma yayi tasiri akan al'ummarmu, kuma yake ci gaba da tasiri a kanta. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa aka fara ƙyamar addinin musulunci, aka kuma fara ƙyamar shari'a, ake kallon dukkan wani mutum da yake ikirarin zai shari'a a matsayin ɗan ta'adda. Saboda waɗanda aka ga suna ƙoƙarin ɗabbaka shari'ar ba mutanen kirki ba ne. Masu zubar da jini ne, masu kashe mutane ne, masu zuwa su ɗiba ɗarurrukan mata da ƙananan yara ne su tafi da su daji, su je su aurar da su bisa ƙa'ida irin tasu, su cutar da su, su ce wai wannan shine addinin musulunci, wannan shine abin da Allah ya halatta a yi. Jama'a dole za a ga addinin musulunci ko kuma shari'a abin ƙyama ce, abin tsoro ce, wanda wannan tsoro na gaya muku ba iya ga ma Kiristoci ko waɗanda ba mu addini ɗaya ba. Hatta wasu daga cikin al'ummanmu an sa musu wannan mugun tsoron. Saboda zaran ka ji an ambaci kalmar shari'a, za ka fara tuno da ƙungiyar ba boko, ƙungiyar ISIS, ƙungiyar Lakurawa, ƙungiyar Ansaru, domin duka waɗannan ana faɗin kalmar shari'a a bakinsa kake ji za a yi shari'a. Wace irin shari'a? A je mutum da ya ɗanyi wani kuskure kaga an kawo shi tsakiyar mutane, wai za a jefe shi, wai za a datse bai hannu, wai za a mai yankan rago, wai wannan shine shari'a. Wanda kuma wannan abin na gaya muku ga hanyoyin da aka bi aka assasa har ya kawo ga wannan mataki.
Jama'a dole sai malamanmu na addini sun tashi tsaye sun yi bayani akan wannan addini, sun yi bayani akan asalin me ake nufi da gundarin shari'a, ba kamar yadda al'umma suke kallonta suka fahimce ta ba. Sai kun yi ma mutane uzuri, dole sai kun yi ma mutane uzuri. Idan ka bibiyi wannan maganganun daga farko zuwa wannan gaɓar, ka fahimci dalilin da ya sa wannan lamari ya kai ga wannan mataki a tsakankanin al'umma. Kamar yadda na gaya muku, mas'ala ce ta iko, mas'ala ce ta kasuwanci. Ita kuma shari'ar ta gaskiya, abinda su waɗannan Turawa suka gane, ta haramta dukkan wani abu da yake shine halal a gurinsu. Duk duniya babu abin da yake kawo kuɗi kamar harkar giya, harkar ƙwayoyi su cocaine, harkar caca, harkar hotel da zinace-zinace. Duk duniyan nan babu abin da yake kawo kuɗi sama da waɗannan abubuwan a gurin Turawa. Babu shi. Saboda haka shi wannan harkar ba za ta yiwu a tsayar da ita a iya ƙasarsa ba. Brand ne da za a ƙirƙiri waɗannan miyagun ƙwayoyin a watsa su ko'ina a faɗin duniya. Ana buƙatar a sha su, ana buƙatar a yi caca, ana buƙatar a gina hotel masu mugun tsada, a yi zinace-zinace, a yi fasikanci, ana buƙatar a ƙera condom a siyar, ana buƙatar duk wani abu na sharri ta wannan hanyar ya tara musu black money, ya tara musu ɗimbin dukiya. To yanzu idan ƙasar kuma tana da doka, kuna da tsayayyar gwamnati da take iya hana shigo da wasu abubuwa, to babban abin da za a fara yi shine gurɓata gwamnati. In gwamnati ce take so ta hana wannan kasuwancin motsi, a gurɓata gwamnati ta zama corrupted, da sanin ta za a rinka shigo da waɗannan abubuwa domin a rinka yin kasuwanci ana samun kuɗi. Idan kuma shari'ar musulunci ce, to kun ga maganar a shigo da waɗannan abubuwa ba zai ma yiwu ba kenan. Saboda haka shari'a ba ta da hurumi a rayuwarsu, ba ta da hurumi a kowace ƙasa a faɗin duniya da suke da interest su ga su kasuwanci irin wannan wanda na lissafa muku. Saboda haka za su yi duk mai yiwuwa, ba za a kai ga shari'ar ma ta yi kusantan mulki ba ma, balantana ƙaddamar da ita ba. Amma menene shari'ar musulunci? Duk hukuncin da aka tanada a cikin shari'ar musulunci, da wanda ba musulmi ba, da wanda bai da addini, yau idan aka mai laifin nan sai ya ce ya yadda a mai wanda ya ma wannan laifin irin wannan hukuncin. Yanzu misali aka ce mai aure idan ya zina a jefe shi, haka kuma matar da take da aure idan ta yi zina a jefe ta. Malam, yau kana da mata ku haifi yara 10 ko 8 da ita, wani ya zo ya fasikanci da ita, don girman Allah wani irin hukunci zaka ji ya dace a yanke mai? Kai ba za ma ka jira ina da yanke mai hukunci na irin na shari'a musulunci ba, da za a baka doka ko izini ko hurumi a hannunka. Saboda haka maganar ka yaudari kanka ko ka ruɗi kanka akan shari'ar musulunci wai ba abu bane mai daidai. A'a, wannan irin hoton da aka sa maka a cikin ƙwaƙwalwarka shi yasa kake kallon abin da wannan fuskar. Sai kuma batun Kiristoci da nake muku magana, na ce shiga rigima kuka yi, ba da ku ake ba in dai a wannan zamanin ne. A da musulmi da Kiristoci suna rigima, amma a yanzu batun shari'a da rigima ta addinin musulunci da Kiristoci ne suka tsunduma suka shiga suna ta kare mutane waɗanda ba addinin su ɗaya da ku ba, kuma ba manufar ku ba kuma tsarin ku iri ɗaya da su ba, kuke ta shiga musu faɗa ba tare da kun sani ba. Bari in faɗa muku wani dalili shine, duk wata ƙasa da Kiristocin duniya suke takama da ita suke cewa wannan ƙasar su ce tana kare ƴancin su, to ba addinin su a cikin ƙasar, kuma addinin su bai ma da hurumi, bai da ƴanci a cikin ƙasar. Yanzu ku kalli Amurka, ku kalli ƙasar Yahudu. Ƙasar Yahudu ba Kiristoci bane, addinin Yahudanci suke yi, ba su da alaka ta kusa ko ta nesa da addinin Kiristanci. Hasali su a irin nasa hankalin ma sun fi yadda da musulunci ya fi kusa da addinin su akan Christianity. Abin da yake faruwa, ku je ku kalli abin da ake kira da Abraham Accord da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ƙoƙarin kirkira, wanda addini ne kamar ƙungiya ce ake so a kafa ta addinai masu kamanceceniya da juna. Su Kiristoci Allah uku suke cewa, su kuma Yahudawa suna ganin ai Allah ɗaya ne, su Allah ɗaya suke bauta, musulmi Allah ɗaya suke bauta. A cikin Abraham Accord da ake so a haɗa yarjejeniya a yi normalizing relationship tsakanin Yahudu da ƙasashen musulmi, ta wannan sigar aka ɗauko fa ake so a amfani da hakan a kusanto da su, a ce ai dukanku Allah ɗaya kuke bauta, saboda haka addinin kuma yayi kama da juna, a yi normalizing ɗin relationship, a daina kyamata juna, ku buɗe embassy, ku yi kaza ku wasu abubuwa makamantan haka. Kun ga kenan su kansu Yahudu da kuke takama da su ba ta addinin ku suke ba ma su yadda da addinin naku ba. Haka zalika ƙasar Amurka da kuke ganin ta tana cewa tana kare ƴancin Kiristoci, ba ƴancin Kiristoci take karewa ba. Babban abin da ta fara kafawa a matsayin doka a ƙasar ta shine abin da ya ci karo da dokar addinin Kiristanci da dokar addinin Musulunci. Babu wani addini a faɗin duniya da yadda da auren jinsi. A ƙasar Amurka halatta auren jinsi ake yi. Kai kanka ƙasar ka Najeriya suna so a yi hakan. Wannan shine koyarwa addinin ka?
kai kanka baka tare da su, amma ban san me dalilin da yasa da zarar sun zo da wani muradi na yaƙar wani addini ba sai ka ji kamar taimakon addinin ka suke yi. Wa ya gaya maka? Kai ma naka addinin rusa shi suke yi. Kai naka addinin duk bai haramta waɗannan abubuwan ba, amma kuma suka halarta baka ji kai waɗannan ba wanda ya kamata ka so su bane. Ba wani Kirista mai hankali mai cikakken bin addinin Kiristanci da zai je na ƙaunar Amurka ko Yahudu ko wani abu makamancin haka, in dai Kiristan ne da gaske ba bogi ba fa, wanda bai san me yake yi ba. Domin wanda ya san me yake yi shi Kirista ne zai ce to ai duka waɗannan abubuwan da suka halatta a ƙasar ya ci karo da koyarwar addini. So haka ni bana tare da su, in dan addini kake faɗa da wani kenan. Amma da zarar ka ga wani mutum ya zo zai faɗa da shari'a, kowane irin abu yake kai, wai kai zaka goyi bayan shi tunda dai shari'a zai yaka. Ka ji sakarci. Wa ya gaya maka idan aka rusa shari'a Kiristanci za a ɗabbaka? A'a, kasuwanci suke ɗabbakawa. Na maka bayani, matsala ce ta kasuwanci da neman duniya da neman iko da ci gaba da bautar shi amma bai da alaka ta kusa ko ta nesa da kai ko kare addininka. Amma mafi akasari yau musulmai gurɓatattu waɗanda ba su da addini, Kiristoci waɗanda ba su fahimci addinin Kiristocin ba, duk wani bala'i idan ya zo zai afka ma wani addini wanda ba nasu ba, kowaye ya ɗauko wannan bala'in suna goyon bayan shi, ko da shi ɗin shi ne ke rusa nasa addinin. Yanzu yau da ƙasar Amurka za ta wuta na ce sai an halatta auren jinsi a Najeriya, ina ganin da Kiristocin Najeriya da Musulmai za a zo a haɗu kafaɗa da kafaɗa ana zanga-zanga ana ba mu yadda ba. Domin yau ba wani Kirista da zai ga ɗansa zai je auro ƙato ya ce ya yadda. To wannan fa shine mutane da yawa an yi twisting ɗin kwakwalansu ba su fahimci abubuwa da dama ba, kawai sun shiga ruɗani da rikici, ai shari'a kaza ai shari'a kaza. To wannan bayanin na yi shi ne domin na rage ƙaimi na mummunar gaba da ƙiyayya da rudani da aka saka a kwakwalen mutane, kawai kaga mutane sun rude sun shiga daji ba tare da sanin inda suka dosa ba. Yanzu abin ya kai ga matakin da wasu a cikin mu musulmi ne fa, tsabar jahilta addinin musulunci sai suka dauka ma shari'a ma to yanzu ta ahlus sunna ce ko wani bangare ne na wani aqida. Zaka ji mutum yana cewa wai idan shari'a za a irin wacce yan izala suke ko kaza, wai yana goyon baya wai ka a yadda a halarta wannan. Ka ji sakarci. Wa ya gama shari'a musulunci ta izala ce? Ai shari'ar musulunci ta addinin musulunci ce, ba ta kungiya ko ta aqida ba. Sai dan kai aqidar ka ba cikakka aqida bace ta musulunci, sai ka ji cewa shari'a ba halal bace bisa kai aqidar ka musulunci ma ba cikakki kake yi ba. Wani abu ka dauka a matsayin musulunci kake yi. Saboda haka kai babu shari'a a cikin addinin ka da kake kira musulunci. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka jama'a nayi wannan bayanin ne domin al'umma su fahimci gundarin inda aka dosa, wai su waye ma suke fada da shari'a. Shin Kiristoci ne? Shin mabiya wani addini ne? To ba su bane, kun ji gundari da asalin waɗanda suke yaƙar shari'ar musulunci. Saboda haka magana ce ta iko, magana ce ta neman duniya, magana ce ta kasuwanci, amma ba ta ƙoƙarin ɗabbaka wani addini ba. Shi kuma addinin musulunci idan za ka yi shari'a sai ya haɗa da mulki. Shi kuma mulkin nan zai ci karo da dukkan abin da yake muradinsu ne. Magana ta ƙarshe da zan ƙara tabbatar muku da wata magana cewa shari'a ana faɗa da ita ne bisa abubuwan da ta haramta, da shi ne kasuwancinsu. Ku kalli ƙasar Saudi Arabia. Yanzu me ake ƙoƙari ƙasar Saudiya ta sassauta? Shi ne duka abin da yake kasuwancinsu ne ya shiga cikin ƙasar. Kaman shan giya, kaman caca, kaman hotel-hotel da dai abubuwa da yake su ba zai hana kasuwancinsu ba, to za su ce a'a ba ku da tsoron ra'ayi addini, ku je ku ci gaba da addininku. Yanzu an halatta irin ƙwallon ƙafa, an halatta daksilin, an halatta gidajen waƙa, wasu gurare an halatta shan giya, to normal. Yanzu tunda wannan abin bai ci karo da kasuwancinmu ba da muradanmu a cikin ƙasarku ba, to shikenan shari'a ku je ku ci gaba. Jama'a wannan shine a takaice. A nan zan dakata, inda akwai buƙatar in zo in ƙara muku wani bayani mai faɗi insha Allah ina nan tafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.